Sarauniya TV, tashar al'umma. Budoka kiɗan amarya da ango sun yi aure, Garzali ko da yake yin waƙar amarya da ango. Abin yayi daidai ga ango ga amarya, lalle masu yin daka su sassirce amarya. Ku taka rawa ku juya, ai gaba ayi baya. Aure da daɗi ango rike amarya, soyayya ake ciki, yau dai ga kiɗa da waƙar ango amarya sani. Yau kowa ya ji daɗi dukanmu maza da mata, sun ce waƙar amarya da ango ta yi daɗi. Kinan yanzu ya ce dai amarya mai haƙuri da kunya, an shaida baki ƙarya, da ilimi na boko arabiya amarya. Amarya ga tanan ta yi ado da lalle, ga tanan ga kawayen ta zaune cikin nishaɗi da siya, kin yi aure ki zauna. Ango ka more da can amarya, to ka biya mata duk bukatu amarya, kar da ka bar ta ta je bulayi amarya, komai ka yi wa amarya. Ni na san an tana san ka amarya, daure ku zauna. Ni na san amaryar taka ba za ta yi musu ba, kuma na san tana da kishi ba sai ka faɗi ba. Ai komai kake so za ta yi ko baka faɗi ba, san girman ka anko ko dama ban faɗi ba. Nasiha amarya zauna a gidan miji, aure da daɗi. Takarawa ki more amarya ba ki laifi, tunda angon ki naki ne har ya kai sadaki. Laifi idan ya yi amarya gunsa ya fe, kin san tafiyar soyayya da zurfi, a cikin dimbin mata ango ke ya zaba ku zauna. Ranar da ake ta jira ke ta karaso, murna nake abokina ya yi mata, matsayin ka a yau ka karo nagarta, da kai da matar ka kenan kun sasanta, sako haɗa kanku ku kunyata din magauta. Allah ya ba ku juna ku rike amana. Taro ya yi taro ga ango ga amarya, Garzali ko ina wake amarya. Yau na amince masoya ne gabana, komai kike so da gaske kike amarya. Kin tara tayar hakika na ga kowa, na ga iyaye na ango da iyayen amarya da amana. Tasuwa mai yanki ta kuna ki daidai, na gani kan gawayen ki sun zo nan da daidai, ga angon ki yayi dires ya zai warsa daidai, kin ji kiɗa da waka suna tafiya a daidai, ga dangin ki sun zo ga dangi na ango.
mataki na sama nake so na kai ki, ya bani a sanki na baki mamaki. Kullum sai bacci nake da hotonki, na saki a zuci ba wacce ta kai ki. Fito fili dan na kara miki maki. Kema na ce kema take canza launi. A so zan jure ko za a mare ni, idan har ke ce ko ina ki kai ni wa dangin ki sai ki nuna ni, domin ke da ce nake yi waso ba wai wai. Sarauniya TV, tashar al'umma.